annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaran da ya haifa guda nawa ne? Yara 7 ne. Guda uku kawai ciki. Akwai Maimuna ko ƙarya ne. Akwai Fatima. Masha Allah. Nawanta. Karfe mu bai. Malama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaran da ya haifi guda nawa ne? 7. Masha Allah. Buga muna sunan maza biyu mace guda. Okay. Fatima. Fatima. Abdullah. Masha Allah. La. Tuna ke ki faɗi. Sunan ya bace ne. Sunan ya bace miki. Hey! Haye mi tèmi bá mi. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Yara annabin da ya haifi guda nawa ne? 7. Masha Allah. Buga min sunan biyu kawai. Nana, Fatima da Nana, da Nana Aisha. Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. yaran da annabi ya haifa guda nawa ne? Su 7 ne. Masha Allah. Thank you. Kai ka buga mana sunan biyu ko uku kawai ciki. Akwai Kasim, akwai Abdullah, akwai Ummul Kusur. Ka tabbatar. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Malama annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. tambayar mu na yau shine yaran annabin da ya haifi guda nawa ne? Guda 7 ne. Masha Allah. Kin yake buga mana biyu ko uku ciki sunan su. Fatima, Rukayya, Zainab. Mun gode. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. tambayar mu ne yaran annabin da ya haifi guda nawa ne? 7. Masha Allah. Buga mana sunan mata biyu namiji guda. Fatima da Rukayya. Abdullahi. Mun gode sosai. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. yaran da ya haifi guda nawa ne? Guda 7. Masha Allah. Buga mana uku kawai ciki. Kasim, Abdullah, Fatima. Mun gode. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. yaran shin da ya haifi guda nawa ne? 7. Masha Allah. Buga mana guda uku kawai ciki. Kasim, Abdullahi, Ibrahim. Barakallahu fikum, may Allah bless you.